Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baki ne ku sannan ku da zuwa, kuma kada ku manta ku yi danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing, ku yi subscribing channel din saboda a sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake prepping skin ne kafin a yi makeup ko skin prep. Da farko na samu micellar water na Neutrogena triple micellar cleansing water na cleansing face din saboda duk wani da yake cikin face din ya fita. Na goge da sauran makeup ko je a yi mata makeup. Da na gama sai na ɗauko wannan Charm Angelus spray din a yi hydrating face ɗinta na yin sabon a sunscreen. Sannan sai na ɗauko wannan Blossom serum ɗin vitamin C serum ne, sai na sa shi ma a fuskan na yi massaging kamar yadda kuke gani. Shi ma zai helping fuskan ya samu moisture kuma ya rike kwalliyan sosai. Na fi jin daɗin in yi amfani da hannu na sai da in massaging product ɗin gaba ɗaya a cikin skin ɗin. Bayan na gama sannan kuma na sassan ku bari ya zauna a face ɗin ya bushe. Sannan sai na ɗauko wannan kafin moisturizer ɗin na yi moisturizing face ɗin ta na har ƙasan idan ta gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Bayan na gama amfani da brush ɗin shi ma na sa hannu na yi massaging product ɗin ya shiga cikin skin ɗinta sosai saboda face ɗin ya saka wani sabon abu ke zo. Da na gama sai na ɗauko wannan stay matte London stay matte primer ne, mattifying primer na sa mata a cikin ɗinta kamar yadda kuka gani din na sassana shi ma. Skin ɗinta ta normal skin ne, so wannan kawai ya isa. To yanzu shi kenan mun gama ga final look ɗin da muka yi. Kada kuma manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa saboda a sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sai an jima, na gode.